Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Members na wannan group na WhatsApp da muke tattare, barkanmu da safiya, fatan kowa ya tashi lafiya. Wannan rana ta Juma'a alkhairin da ke cikin ta Allah ya sada mu da shi, sharrin da ke cikin ta Allah ya kiyaye mu ya tsare mu dukkan musulmin duniya gaba ɗaya. Insha Allah kamar yadda muka yi alƙawari, yanzu za mu yi bayani akan yadda mutum zai samu bonus na MTN kenan da kuma data da kuma kira. Farko abin da za ka fara shi ne, idan layinka baya kan tsarin transfer, to sai ka rijista na transfer kenan. Ma'ana in na ce transfer kun fahimci me nake nufi. Ma'ana ka tura ma wani kati ta layinka. Ka tura ma wani kati ta layinka. Misali in layinka na da rajista ka san pin ɗinka da sauransu shikenan. Idan kuma ka yi ka manta to sai ka kira su ka ce kana so su tuna masu can customer care kenan na MTN. Cewa kana so su tuna maka pin naka na transfer naka na layinka misali. To idan kuma duk ba wannan ba kai bane to insha Allah bari zan gwada muku yanzu yadda za ka yi. Misali mu danna alamar kira. Yadda ake rijista na layi na transfer shine za mu sa star, za mu danna star, sai mu danna shidda, sai mu danna 00, sai mu danna star, sai mu danna 0 guda huɗu, sai mu danna star. Sannan sai mu zaɓi irin pin ɗin da muke so ya zama pin namu. Misali mu ɗauki 1 2 3 4 amma ba lallai zama wannan ina misali ne. Sai mu sa star, sai mu sake maimaita wannan pin ɗin 1 2 3 4, sai mu sa hash. Da mun sa hash muka danna to zai rijista lahiya lau, wannan shine pin ɗin transfer ka. Amma ni ina da nawa saboda haka ba zan danna shi ba. Idan muka yi haka zaka danna alamar kira ne na layinka na MTN. Yawwa. Misali idan yayi zaka yi ma wani transfer kuɗi, yanda zaka yi shine zaka danna star 600 star sai number waya. Idan ka danna misali mu ce wannan ce number misali kenan, ina muku misali ne number waya, sai ka danna star. Misali naira 100 muke so mu tura mai, naira 1000 sai ka sa star. Sannan misali pin ɗinmu da muka sa 1 2 3 4 ne, sai ka sa hash. Da ka sa sai ka danna alamar kira, kuɗin da ka tura mai za su tafi zuwa layin shi. To insha Allah wannan kenan, yana da kyau kowa ya mai da layin shi kamin ya fara wannan. Yawwa. Abu na gaba shine wannan yanda ake yi dole sai tsarin layinka yana tsarin beta talk ne. Ma'ana sai layinka yana sai idan wanda yake so ya samu wannan bonus ɗin, dole sai layin shi yana tsarin beta talk. Beta talk. Misali kenan. Yanzu bari mu bada misali. Idan kana so layinka idan yana bisa, yanzu bari mu duba balance na mu tabbatar da layin mu wani tsari yake. Sai mu sa star 556, sai mu danna hash, sai mu danna alamar kira. Yawwa gashi nan kun ga ya gwada min beta talk min account, gashi nan account ina da gari. Gashi nan ya gwada min suna. To sai kun gani ina tsarin beta talk ne. To kai kuma in ba beta talk kake ba kana so kuma beta talk, saboda sai kana tsarin beta talk ne sannan zaka iya samun wannan bonus ɗin na kira da kuma na data. To abin da zaka yi shine sai ka danna star 123 hash, sai ka danna alamar kira. Fatan kuna tare da ni. Yawwa in ka danna alamar kira zai kawo haka. Ga nan account info. Sai number 2 ya ce tariff plan. To shi zaka danna wannan number 2 ɗin zaka yi reply da 2. Reply da 2 zaka yi. Kana so ka canza tsarin kai kuma beta talk, saboda wani bonus ɗin da ake samu ba a iya samun shi sai ana beta talk ne. Sai ka danna turawa. Yau kun ga nan number 1 sai ka zaɓa. Sai ka sa number 1 shine beta talk. Kana dannawa layinka zai koma kan tsarin beta talk. Layinka zai koma kan tsarin beta talk. To ni nawa already dama yana beta talk ne, saboda haka ba zan danna ba, zan bar shi ne kawai, zan sa cancel saboda ni nawa yana beta talk ne dama. Amma abin da ya kamata ku sani anan shine, idan layinka bai wata ɗaya daga canza tsari zuwa wani tsari ba, to sai ka biya ne, sai ka sa naira 100 cikin layinka sannan za su maida ka beta talk. Idan ko yayi wata da canjawa ko kuma kai baka ma taɓa canjawa ba, to kyauta za su maida maka shi. Idan kuma dama bisa beta talk kake, to shikenan lafiya lau sai ka bakata kawai. Shikenan yanzu layin mu ya koma beta talk. Yanzu layin mu a kan tsarin beta talk yake. To idan kana so ka samu wannan bonus ɗin na kira da kuma na data, to za ka sanya ma layinka kuɗi amma ba kati za ka saya ka kankare ba. Dole zai zama ta bankin ka ne za ka sanya ma layinka kuɗi. Ta bankin ka za ka sanya ma layinka kuɗi. Kuna jina da kyau? In kana so ka samu wannan bonus ɗin na kira da kuma na data kyauta, to sai ta bankin ka ne za ka sanya ma layinka kuɗi. Shi ma layinka sai ka maida shi tsarin beta talk. Kuma na gwada muku yadda mutum zai maida layin shi beta talk. Za ka danna star 1 2 3 hash, sai ka danna alamar kira. Yau in ka danna alamar kira ga nan number 2 tariff plan, sai ka reply da 2 gashi nan ka danna sai ka tura sending. In ka tura gashi nan zai kama su tsarurrukan da MTN gare su, sai ka ɗauki number 1
better talk sai ka sanya me number 1 sai ka tura send, amma ni ban tura ba saboda already nawa yana kan wannan tsarin na better talk. Shikenan mu koma kan ainihin gundana abin da muke magana akai. Yanzu mun mai da line mu better talk, sannan mun yi register na yadda za mu iya transfer kati daga line mu zuwa wani kati. Misali kuna ji na? Yauwa mun mai da shi better talk, mun kuma yi register na transfer. To yanzu ya zamu mu samu wannan bonus da muke magana. To za ka sa ma layinka kuɗi. Gwargwadon abin da ka sanya ma layinka, gwargwadon iya adadin bonus da data da MTN nasu baka. Misali, bari mu sanya naira 1000, amma ita ma da sharaɗi in za ka sanya katin, za ka sanya shi ne ta bank account ɗinka. Ma'ana kowane irin banki kake amfani da shi, ko ta application na banki, ko kuma in kana amfani da line da za ka samu a shi kan wayarka, to ya zama dai ta banki ne aka sanya wannan kuɗin cikin account ɗin. Yanzu bari in yi amfani da MTN ina. Sorry, bari in yi amfani da UPA. Gashi nan code ɗin su *919# sai in danna kira. Yauwa ga yana ya kawo mani, ya ce mani in sa ma kaina kati misali. Bari in danna. Ina amfani da line na da MTN nake nan, misali in sa pin ina. Fatan kuna tare da ni kuma kuna fahimta. Yauwa nan nawa zan sa misali. Afwan, kamin mu sanya ya kamata mu duba balance ina. Ku yi haƙuri. 556# sai mu danna mu duba balance ina tukun don mu tabbatar da abin da zamu yi. Kun ga balance ina ga yanan main account nawa ga yanan naira 283.81. Sai aka ce airtime and data bonus ga yanan naira 617.88. Wannan 600 ita ce airtime nawa kenan na kira. Sannan in muka je gaba ga naira 1250 nan, ita kuma wannan data ce. Wannan matsayin data yake da shi za ka yi amfani wurin browsing. Wannan kuma airtime ne na kira 617. To kun ga dai abin da ke account ina kenan. To bari mu je mu sanya naira 1000 daga banki na mu gani misali. Fatan kuna tare da ni *919#. Zan yi amfani da UBA na saboda kuma ka kumanta na gaya muku lallai in za ka sa kuɗi ya zama ta bankin ka ne za ka samu wannan layin kuɗi bayan ka mai da layin ka better talk. Fatan kuna biye da ni. Gashi nan misali bari in sanya naira 1000 mu gani daga layina. Yauwa fatan kuna tattare da ni kuna kuma fahimta. Dole za ka mai da layin ka better talk ne. In ka mai da shi better talk, to sannan za ka sanya mashi kuɗi daga bankin ka ne kai tsaye, ba wai za ka sai kaji kankare ka saba. In ka sai kaji kankare ka sa ba zai ba, ko kuma wani ma wani BTU ba zai ba. Dole za a sama kuɗi direct from the bank account. Ko dai ka ba wani number ka ya sanya maka, ko kuma kai kanka ka sanya daga bankin ka misali. Bari in sanya naira 1000 daga banki na. Kun ganta? Yauwa ga ta nan na sanya naira 1000 cikin account ina. To bari mu je mu koma mu duba balance ina na account ina mu ga shin zai canja. *55 in ga sun ta shigo 6# sai mu danna alama kira. Kun gan shi? Yauwa masha Allah. In ba ku manta ba na sa naira ta 1000. In ba ku manta ba sai da muka duba balance ina kamin in sanya kuɗin, ina da naira 1000, ina da naira 288.83. Yanzu kun gana main better talk main account nawa balance ina ya koma naira 1283. Dama ina da 283, kun ga naira ta 1000 ta nan. Sannan in muka sauko na ƙasa wurin airtime and data bonus, a bonus ina nan ina naira 600 ne. 600 da naira 17. Yanzu kun ga ya koma 3100 da naira 17. Kun ga shi airtime na kira kenan in ba ku manta ba. Nan kuma ƙasa inda na ce muku na data ina da naira 600, ina da naira 617. Yanzu kun ga ya koma naira 3700 da naira 50. Wanda wannan naira 3000 ta farko da 100 da naira 17 ita ta kira ce, za ka iya kira da ita kowane layi kuma za ka iya kira. Kuma idan duk kiran da za ka yi in ba ka cinye ta ba, ba ta expire har tsawon wata ɗaya. Nan ƙasa ga naira 3700 da naira 50, ita kuma matsayin data yake. Matsayin data yake airtime and data bonus.
wannan na farko main account na kuɗi na ne in ba ku manta ba da na sanya naira 1000 yana naira 283, yanzu ga 1000 ya koma 1283. Wannan na nan gurin nan ƙasa an sa airtime and data gashi nan kuna kallo, kun ga shi ya koma naira 3117. Wannan naka ne suka baka kyauta ka kira duk layin da kake so, kuma idan har baka iya cinye shi ba to ba zai ƙare ba sai tsawon wata ɗaya. Sannan nan ƙasa ga naira 3700 da naira 50, wannan matsayin data yake za ka yi browsing duk irin platform da kake amfani da shi, WhatsApp ne, TikTok ne, Telegram ne, Instagram ne, Twitter ne, YouTube ne, ko ma me za ka yi amfani da wanda take yi shi ma in ba baka cinye ta ba to ba za ta ƙare ba har tsawon wata ɗaya. Abin da za ku fahimta a nan shine duk ya danganta ga abin da ka sanya. Kun gani naira 1000 na sa amma na samu bonus na kusan naira 3000 na kira, na samu data ta kusan 3000. Kun ga inda 2000 na sanya zan samu naira 6000 ne na kira, kuma sannan zan samu data ƙwara 6000. Idan zan sanya 3000 zan samu bonus na 9000, ma'ana in na sanya naira 3000 kenan na recharging 3000 a shi layina zan samu naira 9000 na kira, sannan kuma zan samu data 9000 ta browsing. Kun gane 9000 zan samu naira 9000 na browsing wanda zan amfani da shi a matsayin data, kuma baya expire sai tsawon wata guda. Ya danganta ga abin da ka sanya a account ɗinka. To yanzu me abin da za mu yi na gaba? Wannan kuɗin muna so mai transfer, muna so yanzu hikima anan shine wannan naira 1000 da muka sa za mu fidda ta, ma'ana za mu tura ma wani mai account ita. Misali idan na fidda ta, misali akwai unguwarmu wanda suke sayan kati ko kuma suke sayar da kati, to na san ko in ce as usual kamar yadda kowa ya sani wurin sayar da kati in za ka je ka tura masu naira 1000 suna sayan ta a 800 ne. To misali ka sanya naira 1000 daga account ɗinka sai ka je ka sayar masu katin, ma'ana wannan ainihin main 1000 ɗin da ka sanya sai ka je ka sayar masu ita. To ta yaya zan sayar masu ita? Bayan kuma mun san cewa Better Talk baya transfer, to abin da za mu yanzu shine za mu canza tsarin ne daga Better Talk mu maida shi wani tsarin don mai transfer na waccan 1000 da muka sanya. Mu je zuwa bari ku gani, sai mu danna star 123 hash, sai mu canza tsari daga Better Talk sai mu danna alamar kira. Fatan kuna hatar da ni. Kun ga shi gashi nan trip plan, sai mu shiga number 2 domin mu canza tsari daga Better Talk zuwa wani tsari saboda mu hidda waccan ainihin naira 1000 da muka sanya daga account mu. Akwai hanyar da zaka bi ka yi transfer wannan naira 1000 kai tsaye ka tura ta zuwa account naka na banki, amma wannan wani darasi ne mai zaman kanshi. Yanzu mafi sauki shine za mu maida shi domin mai transfer ma wani number din. Misali mu koma wani tsari trip plan, misali mu koma 1 2 3 4 5 6, mu koma True Talk. Bari mu koma True Talk mu zaɓi number 6. Za mu maida layi na True Talk ne, sai mu koma number 6. Kun ga gashi nan welcome to MTN True Talk, gashi nan dai haka layi na ya koma True Talk. Bari mu tabbatar shin ya koma True Talk din koko. Bari mu sai abinda zamu yi shine sai mu duba balance star 556 hash, sai mu danna alama kira. Fatan kuna tare da ni kuma kuna fahimta. Fatan kuna tare da ni. Sorry bai canza ba, bari mu sake afwan. Better Talk bai canza ba afwan. 1 star 1 2 3 hash star. Tariff plan. Fatan kuna tare da ni kuma kuna fahimta abin da nake. Yawwa sai mu zaɓi na 6 True Talk. Gashi nan yawwa migrate to True Talk, gashi nan sai mu reply da 1 sai mu danna. Za su ɗauki naira 10 ne. Afwan na ce muku naira 100 ko? To naira 10 za su ɗauka kawai, ku yi haƙuri. Naira 10 ne za su ɗauka, za su maida, za su canza mu tsari daga True Talk zuwa daga Better Talk zuwa True Talk saboda muna so mu hidda waccan naira 1000 da muka sanya. Sai mu danna. Yawwa za su ɗauki naira 10. Gashi nan sun mu welcome to waye da sauran gasu nan. Yawwa gashi nan layi na ya koma True Talk. To bari mu tabbatar da ya bi wancan tsarin na Better Talk. Sai abinda za mu yi anan sai mu duba balance. Fatan kuna fahimta ta. Duk wanda bai fahimta ba na gaya muku ya dawo a nan group na WhatsApp namu ya tambaya, ko kuma ya je Facebook page namu ya tambaya, za mu ansa mishi. Sai mu duba balance domin mu ga shin mun canza tsarin zuwa True Talk, sai mu sa star 556 hash, sai mu danna alamar kira. Yawwa fatan kuna tare da ni. Kun ga me? Layi na ya koma True Talk main account gashi nan. Kun ga shi? Main account account ne yana nan 1283 in ba ku manta ba, shine account na go. Da ina da 283 da muka sanya naira 1000
suka koma 1283, sannan suka bamu bonus na kira naira 3000, sannan suka bamu bonus na data na browsing shi ma a 3000. To yanzu da muka dawo nan tsarin kun ga ba bonus din, kun ga shi in kun lura babu bonus din, ba bonus din, sai kawai ainihin main katin da ke cikin layina. To hikimar anan shine a tsarin beta talk baya transfer, ma'ana baya tura ma wani kati. Hikimar anan shine beta talk baya transfer, baya tura ma wani kati. To dole in kana so ka hidda wannan katin naka da ka sanya a layinka domin ka amfana, saboda ai bonus din dama muke so, to dole za ka canza tsari daga beta talk zuwa wani tsarin. To sai muka zaɓi mu koma true talk. Yanzu gashi mun koma true talk. Yanzu ya zami gashi mun koma true talk, muna so kuma mu canza tsarin mu. To abinda zamu yi anan shine kai da Allah wannan kwallon ku tashi daga kusan da wuri, ku tashi na ce. Afuwan yara suna ɗan mai hayaniya ne. Yauwa, fatan kuna tattare da ni, kuna kuma jin me nake cewa akai. Yanzu gashi mun koma true talk, muna so mu hidda wannan kuɗin. To yanzu abin da zamu yi transfer, dama already kai ka riga ka register transfer naka, kamar yadda na gwada muku a farko. In kana so ka register transfer na kati, zaka danna star 600 star, sai ka sanya 0 guda 4, sai ka danna star 0000 guda 4, sai ka danna star, sai ka zaɓi pin ɗin da kake so kai amfani da shi, sai mu danna star, sai mu danna wannan pin ɗin 1 2 3 4, sai mu sa star, sai mu ƙara sa pin ɗin da muke so ya zama pin na transfer 1 2 3 4, sai mu danna hash, sai mu danna, da mun danna lahalu za su yi mana register transfer. Idan kuma kana da shi ka mance code ɗin, ka kira MTN customer care center. In ka kira su za su yi maka bayani, za su yi masu tambayoyi, za su tuna maka shi code ɗin na pin ɗinka. Idan kuma baka taɓa yi ba to sai ka yi gashi nan. Idan kuma kana da shi shikenan. To yanzu misali mun yi register na transfer, misali pin ɗina ga nan. To yanda za mu yi wannan transfer ɗin shine za mu danna wannan star 600 star, sai nambar wayar da muke so mu tura ma wannan kati, domin muna so mu cire wannan katin ne, tunda misali kila bonus ɗin kawai muke so mu amfana da shi. To abin da za ka yi nan ɗaya ne, kana iya zuwa ka samu mai sayan kati na unguwarku, ko wani mai sai da kati, ko kuma kai kana so ka tura ma wani kati ne ma misali. To bari ka fara sa shi layinka domin ka amfana da bonus, sannan shi kuma kai mai transfer katin. Kila kana da budurwa, kana saurayi ne kai, kana da 'yan mata, kana so za ka tura ma mata kati. To kamin ka tura mata, kila za ka tura mata 1000 ko 2000 ko 3000. To kamin ka tura mata sai kai sa wannan domin kai ka amfana da wannan bonus na ita, kuma sai ka tura mata main katin. Ko kuma kai mai gida ne za ka tura ma iyalinka kati, ko kuma ke uwar gida ce za ki tura ma mai gidanki kati. To duk sai ku yi wannan. To yanzu misali ni ina so in fitar da wayan, misali bari in sa su a wannan number din 081, yau gashi nan, sai in sa star, bayan na sa number, in na sa number sai in sanya adadin kuɗin da nake so. Misali ai 1000 ce muke so mu hidda, naira 1000, sai mu sanya ta gata. In muka sanya ta sai mu sa pin din mu. To pin ina ne shine wannan na transfer, gashi nan, sai mu danna alamar kira. Fatan kuna tare da ni. Yauwa, me aka ce? To already gashi nan suna tabbatar min cewa na riga na tura ma wannan number da na sanya naira 1000, kuma naira 1000 ta hita, wadda na sanya aka bani wannan bonus din. To bari mu sakin balance mu tabbatar da 1000 ta hita. Kun ga wani na tura mai ta, na tura ta a wani layi ne. Kila kun fahimce ni. Kai in baka da wanda zaka tura ma kuma kana son wannan bonus din, sai ka sanya kuɗin daga account ɗinka zuwa layinka. Ko nawa, in ka sa 5000 za su lillinka ma, ya danganta dai. Kun ga mun sa 1000 sun bamu 3000 bonus na kira, sannan sun bamu 3000 wanda zai browse da shi. Idan ka sa 2000, 6000 za ka samu na kira, 6000 na browse. In ka sa 3000 za ka samu 9000 na kira, 9000 na browse. In ka sa 4000 za ka samu 12000 na kira. Haka dai, kun fahimta ai. Kuma bai taɓa expire har sai ya tsawon wata guda. Yanzu bari mu duba domin mu ga waccan transfer da ne ta yi. Sai mu sa star 55, sai mu danna star, sai mu danna alamar kira. Kun ga babu 1000 na riga na tura ta, ba ta. Kun ga yanzu account ina koma naira ta 2000. To yanzu ya zami mai amfani da wancan bonus din, sai mu sake koma wancan tsarin na true talk. Fatan kuna tare da ni. Sai mu danna star, 1 2 3 hash, sai mu danna alamar kira. Fatan kuna tattare da ni kuma kuna biye da ni a natse.
Yawwa gashi nan za mu tsare zuwa wa'in beta talk sai mu danna number 2 gashi nan kuna kallo plan sai mu zaɓi to gashi nan na farko beta talk sai mu zaɓe shi number 1 sai mu danna send kuna kallo sai aka ce gashi nan migrate to beta talk gashi nan number 1 gashi nan an tambaye ni sai in maida masu number 1 sai in sa number 1 kuna kallo kun ga an ci suna mai welcoming gashi nan amma sai da suka caje ni naira 100 yauwa sai da suka caje ni naira 100 saboda ban yi wata ɗaya da canza shi ba yanzu na canza line na maida shi true talk kuma yanzu na maido da shi beta talk to amma wannan duk ba matsala ba sun dauki naira 100 cikin kuɗi na misali shikenan bari mu koma mu duba balance domin mu tabbatar shin bonus din mu na kira bonus din mu na data na nan sannan kuma layin shin ya dawo wannan beta talk din sai mu danna star 556 hashi mu duba balance kenan domin mu tabbatar yawa fatan kuna tattare da ni masha Allah kun ga layi na ya dawo beta talk amma sun dauki naira 100 cikin kuɗi na saboda dama ina da 1,200 da naira 83 ina jin to yanzu saboda dama na ce muku in dai baka yi wata ba daga canza tsari zuwa wani tsari to sai sun dauki sai ka sanya naira 100 ka sa masa naira 100 to yanzu gashi nan na dawo beta talk ina sun dauki naira 100 kudin canza tsari wani dama kowa ya san da mai amfani da network MTN ya san cewa in zaka canza wani tsari zuwa wani tsari in dai ba ka yi wata ɗaya ba to yanzu hukuma sai ka biya naira 100 yanzu kun ga mun dawo beta talk kun ga bonus ina gashi nan wurin afon bonus ina kun ga me gashi nan kun ga shi yawa bonus ina mene gashi nan na naira 3,100 naira 17 na kira kenan bonus ina da suka bani na data gashi na naira 3,000 da naira 50 can kuma naira ta 1,000 da na sanya na riga na hidda ta na tura ta wani wuri na saida mu wani ita ne na tura mashi matsayin kati to kun ga misali a ce ka sanya naira 1,000 a cikin account ɗinka kuma daga account ɗinka na banki ka sanya naira 1,100 kaga zaka samu bonus na kira naira 3,000 sannan zaka samu bonus na data na naira 3,000 da wani abu shi ma kuma bai lalacewa har sai tsawon wata guda ya danganta ga abin da ka sa in 500 ka sa abin da zaka samu ba zai kai naira 3,000 ba in 200 ka sa in naira 100 in 200 in 300 in 500 in naira 1,000 da in naira 10,000 ka sa kana iya sanya 10,000 su baka da yawa zaka yi ta kira ne bai kuma lalacewa har tsawon wata guda in ka sanya ta suka baka sai ka canza tsari daga beta talk zuwa true talk in ka canza ka koma sannan kai transfer na wannan kuɗin zuwa katinka akwai hanyoyin da ake bi ma kai tsaye kana yi transfer katinka zuwa bank account ɗinka to amma dai wannan darasi ne mai zaman kanshi ba shi muke magana yanzu akai ba wannan mun koya cikin sauki ne da kowa zai samu ya karu akwai wanda na sani da yawa suna bayar da kuɗi a masu wannan swap din to wannan dai shine karshen kama wannan darasi kun fahimci abin da nake nufi duk wanda bai fahimta ba kare ji komai ya dawo nan group namu na WhatsApp ya mana tambaya ya mamu tambaya za mu an sa mashi kuma za mu mashi ƙarin bayani ko kuma ya je Facebook page namu ya mamu tambaya ko kuma nan ƙasa ya mamu comment insha Allah shi ma da za mu an sa wannan tambayoyi haka insha Allah kar ku manta idan yanzu ne zuwanka na farko a wannan channel namu ka daure ka danna alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa idan kuma ka riga ka yi subscribing to in ka zama ka yi subscribe na channel ɗinmu to ka daure ka danna mana alamar liking sannan kuma ku yi mana sharing sannan kuma ku yi comment saboda mu ji biyu na ku akan shi wannan ƙaramin bidiyo da muka yi haka a nan muka kawo ƙarshen shi wannan class ɗin fatan kowa zai natsu ya fahimta kuma ya domin ya ƙaru gwargwadon abin da ka sanya adadin abin da ka sanya ma layinka adadin abin da za ka samu na bonus na kira da kuma na browsing kaga cikin sauƙi ko baka da kuɗi kana iya wani ya sanya maka ta account ɗin shi in ya sanya maka misali naira 1,000 ce aka sanya maka ka samu bonus na 3,000 ka samu bonus na naira na kira da data na 3,000 wannan naira 1,000 kana iya zuwa ka saida ma mai sayan kati na ungoku naira 1,000 kana saida mishi 800 in ka saida mishi 800 ka samu wannan bonus din a naira 200 ne kadai idan kuma ma layin ka ne ko wani ka tura ma ko wani zaka ki so ka tura ma to kana aike wannan plan din in ka sanya ka samu bonus din sai ka tuna tsari shi kuma sai ka tura mashi katin shikenan kaga da kai da shi duka misali kamar da ne misali a baya saurayi wanda yake da an mata yana so ya tura masa kati ko kuma mai gida yana so ya tura ma iyalinsa ko yaransa wanda suke mai aiki a shago kuma kamancin haka to duk dai wannan shine a takaice wassalamu alaikum wa rahmatullah wanda bai gane ba na faɗa ya koma ya mana tambaya a WhatsApp group namu ko kuma a Facebook page namu mun gode
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu ne muku fatan alkhairi.